A duk duniya wannan dai lokacin da muke wallahi ba bukatan da za a dauka a ba wani mukami kowane iri ne a ce zai samu da zaman lahiya a Najeriya na a kasar na wallahi ba shi, amma Allah muka bari ya ban mu da dubaran mu. Tun da kawai mun bashi ya ban mu da dubaran mu, yanzu in muka koma mai kuma zai karbe mu hannu bibbi, ko ba gaskiya ba? Mu kama istighfari, mu gyara kurakuran mu, ka gyara naka in gyara na, kowa alƙalin kan shi ne. Ba wanda bai da kashi sai ka ce kai kana ta da kashi sai ka je ka ce mai ni in je in wanke ni. Ba wanda bai da laifi, in kuma akwai shi ya daga hannu, ko ba gaskiya ba? To don haka nan kowa da matsalar shi, domin Allah magana kashe-kashen nan a gan mu cikin gari a kame a yanke baka yi ma kowa komi ba, akwai matsala. A ganka a kame a tai aje a ɓoye ka a ce ana neman abin da baka da shi, to nuna mana akai, saboda kautun da an nuna mana dole mu koya, ko ba gaskiya ba? Kahin bahilla ce ya kama mutum ya kai shi daji ya ce yana neman miliyan 1 miliyan 2 zuwa miliyan 10 ko 20, mu aka fara yi. Akwai mai unguwanni, akwai masu gari, akwai sarakuna, duk sun sani. Daga cikin yan uwanmu ma irin arda filani haka duk sun san irin wannan matsalolin, ko ba gaskiya ba? Yan sanda sun sani, sojoji sun sani. A kame ka kai ka sana ɓoye, yan uwanka suna son ganin ka ba su ganin ka, sai an ji an shiri a gidanku akwai shanu, akwai nawa ne, kaza ne, to kaza za ku bada, mu ɗauka mu bada a sako mana. Me aka yi amfani da ita? Bindiga ce, ba hannu biyu ba, mu ma Allah ya bamu. Don haka nan duk hanyar da kuka ga wai mun bi a yanzu, muna duk aikin da kuka ga wai muna yi, billahi la ilaha illa ku kuka fara koya mana. Kuma mu dama muna da wani abu, in dai bahilla ce ne kowa san wannan, idan ka koya mai alkhairi to zai fara ma daidai da abin da kai mai na alkhairi nan, zai gwada ma ba ma ka iya ba. Idan ko ka gwada mana sharri sai mun gwada ma kai ma wannan sharrin da ka gwada mana wallahi baka iya yin shi ba, ko ba gaskiya ba? Duk hanyar da ka gwada mana to muna nan muna kallon ka, kuma daidai bakin gwargwado za mu rama ma kura aniyar ta kamar yadda kai mana, ko ba gaskiya ba? To haka mu abin da muke yanzu sai ku auna, nuna mana kuka yi mana kuka, ko ba gaskiya ba? Iyayenmu an kashe, mata da maza an kashe, kuma duk yadda kuke ganin wai ba mu da imani, billahi la ilaha illa huwa, ni na san wannan mun yi ku imani 100%. Sannan idan ba ku yadda ba, ina da tambaya, in akwai mai bani amsa tan ya bani. Akwai garin da aka taba ji mutanen mu sun je an yi harbe-harbe, an yi hada, an kashe na kashewa, an kama wasu daga cikin mu, aka ce mu ba da kuɗin fansa a saka mana su? Akwai garin? Ina ga da wuya in akwai shi. Mu da ka shiga hannu ka shiga har abada, rayuwarka ta ƙare. To mu ko yanzu ku lissafa man adadin mutanen ku da mutanen mu suka kama kuka ba da abin da za ku ba da aka sake su na wata ɗaya ma ko wata biyu, wallahi ba mu iya kirga su. Rayuwa ta fi rayuwa ne? To ku sani, in aka ci gaba da wannan huɗai, kila tun muna kamawa a bada mu saki, to ba mamaki za a kama kuma ba a saki, saboda rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Kuma mu da muke cikin wannan lokacin yanzu, mu ya kamata mu haɗa ƙarhi da ƙarhi a dakatar da abin nan, saboda in bai tsaya ba yanzu to gaba ba tsayawa zai yi ba. Yanzu idan kuka auna daga bara zuwa bana, matsalan nan shin ta bara ta yi ƙarhi ko ta bana? Ina gaba mamaki ta bana ta yi ƙarhi, don ta bana ta je inda bata je ba bara. A banan kuma in ka auna daga kaka ta bara inda matsalar ta je da rani ba ta da kaka, idan ka auna kuma daga bazara zuwa yanzu inda matsalar ta je ta wuce inda take da rani, to haka in ba dakatar da ita aka yi ba, nan gaba zuwa kaka kuma matsalar inda za ta je ta wuce yanzu cikin damina. Ai duk kowa ba gaskiya yake ba, tunda kawai ba gaskiya ake ba, dole Allah ya jarabce mu, ko ba gaskiya ba? To don haka nan kaga ire-iren wa'annan abubuwa in aka ce wai tun yanzu ba a dakatar da su ba, aka fahimci juna, kuka yahe mana muka yahe muku, babu ranar da abin zai tsaya. ƴaƴanmu da ƙannenmu, kuma da ƴaƴanku da ƙannenku su za su taso, namu su taso a cikin wannan